Manga Emirate Photographer. Idan kuna neman ɗaukan hoto mai inganci, mai kyau tare da ɗaukan hankali wanda za ku yi alfahari da shi, to ku zo Manga Emirate Photographer ƙarƙashin jagorancin Manga Suleiman Manga. Yana sanar da al'umma cewa tun daga ranar farko na watan Ramadan har zuwa bukukunan ƙaramar sallah, inda ya rage farashin ɗaukan hotonsa saboda alfarman watan Ramadan. Manga Emirate Photographer suna amfani da na'urori na zamani wajen inganta muku hotunanku da ya hada da bikin aure, suna, passport, studio photos da manyan taruka. Idan ka zo Manga Emirate Photographer, damuwa ya ƙare. Ku hanzarta ku yi booking domin bukukunan sallah. Wani sarkin ado ne, wani kuwa sarkin mota ne. Idan ana maganan sarkin hotuna, magana ya ƙare. Idan kuka zo Manga Emirate Photographer, zance ya ƙare.